Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hajiya? Hajiya? Na'am. Sannunku. To, Ismail. Na'am sannu. Yau kai ne a gidan namu? Wallahi ne ya ce yau dai bari dan zagayo. To ai yayi kyau. Na wuni. Wallahi na gajiya. Ya kuke lafiya? Ya suka dija fa. Alhamdulillah. To madam. Hajiya wata magana ce take tafa da ni. Magana ko? Kwarai kuwa. To ina jin ka. Saboda na ji wani labari cewa da ke da yarinyar nan Khadija kun haɗu kun yi abin da bai kamata ba, wanda ni a tunanina ba za ku iya aikata wannan al'amari ba. Amma da yanayin bincike sai na cewa ke ce ma wacce kika irin goya mata baya kuka aikata abin da kuka aikata. Ismail, bari ka jin maka. Ni ba ni rubuyi da bayan ta aikata. Khadija dai ita ta ga yaron nan ta ce ta so. Ni kuma na duba na ga a matsayinmu na iyaye bai kamata ta kawo wanda take so a ce ba ku goyi da bayan ta ba. Tunda dai na san ba auren dole za a yi mata ba. Ko ba gaskiya ba. Kuma me ya illar yaron nan? Ba fa shi da wata illa a rayuwar shi. Illa iyakacin ku ce shi talaka ne to me? Ke fa kika ce talaka ne. Yanzu talauci ba illa bane? Ai kin ga makawa illar yaro ai. Hajiya talaucin nan fa masifa ne, ina ƙara jan hankalinki ina ga yanki. Don babu wani ɗan adam da zai ɗauki kanshi ya je ya sa shi a wajen talauci. Domin annabi ma ya nemi tsari da talauci. Haka ne, amma kai kuma ba kai ka zaɓa aka yi ka a mai kuɗi ba. To ko ni na zaɓa ko ni ba ni na zaɓa ba dai Allah riga ya nuna mai kuɗin nan ko? Ko yanzu za a ƙwace min kuɗin ne? Yawwa, to abin da nake so ki gane a nan shine idan dai yarinyar nan aka ce ita ba ta da hankali to fa mu muna da shi. Saboda haka abin da zai faru yanzu idan ta dawo daga makaranta ki ce ina so zan ganta. Ita dai ce ba ta da hankali. To yayi kyau zan ga. To yawwa. To Hajiya na ji kina wata magana kamar zaki zagayo da ita kaina. Ismail, ba ko mijina ne ba kai kanin mijina ne. Shikenan ba zan faɗi gaskiya ba. Ko ka ni iyayar ka ce. Ba zan faɗi gaskiya ba kenan saboda Na ji ai ka faɗi ya taka ko? Ka je zan turo. Ai shi namiji ko ya yake hankali gare shi kuma tunaninsa ba irin na mace bane. Ita kuma mace tinkiya ce. Ki gaya mata ina son ganta ne. Shikenan magana da zo da ita. Ka zo ta same ni a gida. Na gama magana. Rayuwa wai ni jama'a wannan rayuwa ina za mu da ita. Shikenan shi talaka ba shi da wani yanci a rayuwar shi ba a so a gan shi. Na ga da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya yi su. Kuma kai da kake takamar kana da kuɗin menene ne? Dukiyar nan ba ta ubansu ce. Kai kanka arzikin ubansu kake ci. To idan kuma an ce za a bashi sai ka hana? Kai dangin miji. Fita zaki sai ki koma daki kamar Kai kanka dame ni. Ka gama dai? da Allah kira hannunki. Asare. Pick up. Action. Dangin miji. Wato su dai babu wani abu da za ka yi ka burge su. Yanzu takamashi guda ɗaya ce in yi magana ya ce ai yan mu ce. Shikenan. Da kyau. Na ji ana ci mana mutuncin mu dai